Shahararren mawaƙin siyasar nan na Hausa Dauda Adamu Kahutu wanda aka fi sani da Rarara ya shirya addu'a ta musamman akan rashin tsaron da ke addabar arewaci da ma wasu sassa a Najeriya. An shirya addu'an ne a jihar Kano a yau Litinin da zimmar Allah ƙarshen rashin tsaro a ƙasar. Da yake jawabi yayin taron addu'ar, Rara ya ce ya zama wajibi a haɗu a yi wa ƙasa addu'a bisa mawuyacin halin da ta tsinci kanta. Ni shugaba ne na ƙungiyar tashin ma'ana ƙasa. Amma taron aka gani ba wai yan tashin aka ce mun ce kira mutanen waɗanda suke faɗakarwa da wayarwa, ma'ana yan fina-finai da kuma aran mummi yan wana ƙasa makaranta Qur'ani akan wannan abubuwa da suke faruwa a ƙasa, musamman na ta arewacin ƙasar nan. To muna neman addu'o'in mutane. Wani Allah mutumin da muka zo muna yi dama aikin tacin dai shine ta nuna mutane abin da ya kamata a rika yi. To abin da ya sa muka zo kada wannan taro, to mun zo mun kira saboda muna bukatar addu'a. Aikin fina-finai ko aikin waƙoƙi ba abin da ya kai shi aikata son zaman lafiya. So idan ba zaman lafiya abin ba yiwa zai ba, duk abin da ke tsammani zai yi ba. Saboda haka ko da yaushe zaman lafiya muke so, musamman zaman lafiya a cikin musamman zaman lafiya a ƙasar musamman zaman lafiya a kan sana'ar tamu, saboda abubuwa da yawa suna ta faruwa waɗanda da mu a ciki ko ba mu a ciki to da mu a ciki, saboda wani shi ke ɗaukar abin wanda bai gani bai daga wani hankali. A cewarsa rashin tsaro ya addabi arewa da ma wasu sassa a ƙasar nan. Ya ƙarar cewa musulmai da kiristoci ya kamata su dukkufa da addu'a a masallatai da coci domin neman ɗauki daga Ubangiji. Rarara ya kuma ce taron ba shi da wata alaka da siyasa, illa dai a nemi mafita a wajen Ubangiji domin samun zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya, ko mu ba za mu iya harkar fiɗin mu ba. Saboda haka muna kira ga 'yan Najeriya musulmai kiristoci da mu dage da addu'a masallatai, coci da kuma gida-gida domin Allah ya ba mu zaman lafiya, in ji Rarara. Gida-gida, masallatai, coci, duk wani guri da ya kamata a roƙi Ubangiji akan ya kawo mana ƙarshen wannan abu, shi ya kamata mu zauna mu musamman a wannan ƙasar da muke ciki. Ya kuma ƙara da cewa taron ya yi amfani wajen ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan masana'antar Kannywood. Amma dai kamar jihar Kano ta fita daban, saboda duk lokacin da za ka fita shooting film akwai hukuma da aka yi wadda take ba da takarda ta wannan ya aka ce an yarda ya fita ɗauka wannan film. Saboda haka tunda in dai har za ka je wannan hukumar, to ya kamata ka sanar da 'yan sanda, sun jami'an tsaro mafi kusa da kai, wa'inda za ka ce za ka je aiki guri kaza, ko da ba za su zo gurin mutum sai ka zagayowa, ko da wani abu ya faru kuma ka gaya musu sun san da wannan. Wancan kuma da aka dauka duk ina ganin wannan abun mu muna cewa mu duba mu jobi ne, aka cewa katin zabe yana da muhimmanci mutum ya je yi, saboda yanzu duk wannan da ake wani abubuwan da ake yi akwai yawancin rashin aikin nan ya damu kowa. Damun kowa karka ce kai kana da shi, dan kana da shi, dan uwan kana da shi. Damun wannan abin da ake a ƙasa inda ya dame ka, to rashin aiki ya dame ka, saboda yawanci waɗanda suke yin wannan abubuwan marasa aikin yi ne. Idan aka samu aikin yi, duk wani ma ba wanda ya zauna da wannan ya haɗa kai da wannan. Yanzu nan duk wanda ya zauna da wani ɗan jarida da gurin ake fito, saboda ina ya ga damar da zai zauna da wannan ya zauna da wannan koko a haɗa wani abu. Ai sai dai in ya kasa an abin da ya haɗa na alheri koko za a yi wani abu, sannan sai a ce a zo a da guri ɗaya. To ni wannan gaskiya muna da tsari mai kyau a gurin da aka ce, muna da relation mai kyau da jami'an tsaro, muna da relation mai kyau da kuma gwamnatin jiha da ma tarayya. Duk abin da zamu muna sanar da tarayya, muna kuma sanar da jiha, muna kuma shigar da jami'an tsaro. Ka gane, kuma za su baka kafa 19. Sannan bayan shi kuma kalmar ayar hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ita ma idan ka lissafa harufanta za ta baka adadi 19. To wannan shine sirrin da aka dunkule a cikin neman biyan bukata daga wajen Allah subhanahu wataala akan wannan alqur'ani da zamu karanta. So zamu karanta Fatiha baki daya, sannan zamu karanta suratul Baqara zuwa muflihun sau 7, daga nan shikenan an bude sai kowa ya fara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقومون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى. Allah dan alfarma annabi dan daraja annabi dan arzikin annabi sanadiyar wannan karatun alkur'ani da ake yi wanda ciyaman Dauda Kahutu rara ya hada Allah kawo mana zaman lafiya a Najeriya, Allah ka kawo mana zaman lafiya a kasar mu Najeriya, Allah ka baiwa dukkan wanda bai shi da shi, Allah ka ba mu rufin asiri dan arzikin annabi, Allah ka yi mana jagora wannan sanadiyar karatun alkur'ani da ake yi, Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya a kasar Najeriya dan arzikin annabi. Shi ciyaman Dauda Kahutu rara da ya hada wannan sauka Allah saka masa da alheri, Allah sa a ƙara samun irin sa dan alfarma annabi, Allah ya masa jagora a dukkan lamarinsa, Allah kai mana muma, Allah ya mana kin karshe dan soyar annabi, Allah hada mu gaban sa, Allah hada mu a gaban sa, a ga su shatima nan duk yan uwa ne, Allah kai mana jagora dan mutuncin annabi, shi ciyama Allah ƙara dafa masa mugun ji mugun gani, Allah ka kare mu ka kare shi ka kare dukkan al'ummar musulmi, Allah ka tsare mana masana'antar mu, Allah ka shirye mu, Allah kai mana jagora samun dan arzikin annabi kuma shi ma Allah shirye shi, mu ba ma zagin maki ba ma aibata maki, duk wanda yake kuskure Allah shirye mu, duk masu kuskure ne dan mutuncin annabi mun gode a kasar shugaba baba ke wannan da sai dauka mun amma ba duka baba ka rage zan to Aidati ɗauke da rahoton.